Assalamu alaikum warahamatullah. Kamar yadda masu zuwa wannan YouTube channel ɗin suka sani, sunana Yusuf Kasim. Ga masu bibiya ta a Facebook da WhatsApp sun san muna yin bayani akan cryptocurrency ne, especially ma a blog nawa mai suna Hausa Coding Studio. Ina yin tutorial akan cryptocurrency sosai, mun jima muna yi sosai. So abin da isa nake so zan fara yin wannan bidiyon shine, na ga mutane da yawa ana cutar su, wasu suna yin asara, wasu kuma ana damfarar su wajen siyan coins. To shine nake so insha allahu na ɗau alƙawari a cikin wannan watan zuwa watan gobe gaba ɗaya bidiyo zan ke yi insha allahu, na inda mutane za su siyi coins ko kuma za su siyar, ko kuma inda za su tura coins daga wata wallet zuwa wani wallet ko daga exchanger zuwa exchanger. Insha allahu zan nuna shi da inda mutum zai sayi coins da kansa ba tare da ka nemi wani ya sai maka ko ka siya a gun wani ba, ya cuce ka, ya damfare ka. Abin da kawai nake buƙata ga baƙi wanda yake yau ne suka fara zuwa wannan YouTube channel ɗin shine da su danna mana subscribe, su danna kuma ƙararrawa domin samun update na bidiyo na tutorial ɗin da za mu ɗora a cikin wannan watan da kuma zuwa watan gobe. Sannan ina so mutane su yi haƙuri idan an sa bidiyo, mutum ya yi haƙuri ya tsaya ya kalle shi daga farko zuwa ƙarshe, saboda idan ka kalla shine za ka tabbatar da ka kalla kuma ka je kai practical shine za ka tabbatar da ka iya. A yi haƙuri a kalla daga farko zuwa ƙarshen bidiyon da za mu yi ke ɗorawa, tunda ba wai bidiyo ne mai tsayi ba. So idan yau ne farkon zuwan ka, ka danna subscribe, in ka danna subscribe ka danna ƙararrawa, so kaga da zarar mun ɗora bidiyo za ka gani. To farko abin da za mu fara bayani a kai, zan yi bayani akan Trust Wallet, inda za ka sauke Trust Wallet akan wayarka da kuma inda za ka sa mata tsaro da kuma 'yan bayanan da ba a rasa ba a cikinta. Insha allahu yau zamuyi farko. Za ka je Play Store, za ka masu sha'awar zuwa Play Store da date za ka zan je link ɗinta abin description da masu sha'awa sai siyo downloading. So idan ka zo Trust Wallet ka yi search ɗin Trust, ko kai fito da search ɗin Trust Wallet, za ka yi search ɗin Trust Wallet. Idan ya buɗe maka ka yi installing, bayan ka gama installing za ka koma free, in ka dawo da installing sai ka shiga. Kamar yadda muka sani a Hausa, a yarenmu idan aka ce wallet ana nufin gun da za ka ajiye kuɗi, gun da za ka ajiye kuɗi ko kuma wani abu valuable mai amfani. Abin da ake nufi da wallet kenan. So a nan ma Trust Wallet wallet da aka yi cryptocurrency, wallet ce mai inganci kuma in dai ka tsaya ka nutsu ba wanda zai yi scamming ɗinka. Akwai abubuwan da zan nuna mutane, zan kuma faɗakar da mutane insha allahu a kansu, wannan in dai ka kiyaye su ba za ka haɗu da sharrin scammers ba. Insha allahu su ma zan yi bayanin su a wajen ƙarshe watan goben da za mu gama tutorial ɗin insha allahu. So wannan shine home page na Trust Wallet. Bayan ka yi installing ka shiga, nan gurin zai kawo ka, nan shine home page. Kamar yadda kuka gani a farko, multi-coin wallet, ko da yake wannan za mu yi maganarsa a baya. Naira nan naira 0.00 yana indicating ɗin cewa ba ka da ko fuska kenan a cikin wallet ɗin naka. Ga wayannan su ne coins ɗin da suka yi mana display. Amma misali idan kana so za ka yi adin ɗin wani baka gan shi ba a nan, gashi nan daga ɓangaren dama sama in ka shiga nan za ka yi searching ɗin duk coins ɗin da kake so. In ka duba nan baka gan shi ba, za ka yi searching. Misali idan ka gan shi a nan, za ka danna nan ko nan, za ka danna nan zai yi adin ɗinsu automatically. In muka dawo home page za mu gan su, wanda ya mana adin ɗinsu after idan muka yi refreshing.
za mu gan su. Yawwa kun gan su ko? Ga su nan wayannan. So kamar misali abin da zan ƙara yin bayani a nan shine idan muka kalla daga ɓangaren dama na Bitcoin, ɓangaren dama za mu ga 0 BTC. Wannan abin da yake nuna mana shine ba mu da komai a wannan wallet ɗin na Bitcoin, babu komai. Amma misali da a ce akwai coins muna da BTC, so daga nan gashi instead of mu ga 0 za mu ga adadin coins ɗin da muke da shi. Sannan misali gashi nan daga ƙasan BTC Bitcoin, daga ƙasansa gashi nan za mu ga naira miliyan 16. Miliyan 16. Wannan yana indicating ɗin duk guda ɗaya coins na Bitcoin yanzu miliyan 16 ne. Kamar Ethereum gashi nan za mu ga miliyan 1 ne, naira miliyan 1 ne duk guda ɗaya. SRP kuma za mu ga gashi nan naira 427 ne, naira 427. To wannan shine farashin coins ɗin duk guda ɗaya. Sannan muka duba daga gabansu za mu ga plus 5, misali in muka ɗau Bitcoin za mu ga plus 5.63%. Ma'ana adadin hauhawar da ribar da aka ci kenan a yau 5.63% ribar da aka ci na coins kenan a yau. Hawan da kenan. In muka duba Ethereum za mu ga plus 10.72%, ya hau da kaso 10.72 a yau a cikin 100. So akwai coins ɗin da akwai lokacin da za mu ga, kuma muka kula da rubutun za mu ga green ne. Muka kula da rubutun za mu ga green ne. Akwai lokacin da kasuwa kuma, idan kasuwa tana green ita ce ake ce mata bullish market, bull ko kuma bull or bullish market. Wannan insha Allah su ma za mu yi magana a kansu. Akwai lokacin da kasuwa kuma zai zama instead of mu ga plus 5.63% ɗin nan sai mu ga minus, kuma ya koma ja, ba green ba ne, ya koma ja, minus wani abu. Ma'ana coins ɗin nan ya sauka da wannan adadin. Din nan da kun ga kasuwar yau is green market, is bull market, ba bull market ce, saboda gaba ɗayan su hawa suke yi. Idan yana sauka ma za mu ga ya koma red, sannan kuma ya koma minus, adadin abin da ya sauka a yau kenan. So a takaice wannan shine bayani na homepage. Sai kuma muka ƙara gaba ga wani daga nan ƙasa akwai dab. Amfanin dab shine browser ce ta Trust Wallet. Idan kana neman coins, in dai ka samu contract address nasa, da ka zo nan ka yi pasting ɗinsa a nan wajen search or enter web URL ɗin nan, coins ɗin zai yi display sai kai adin ɗinsa. Browser ce da ake amfani da ita. Ko kuma kana so ka sai coins ta cikin pancake swap, akwai inda za ka duba tana haka, ga pancake swap nan za ka siya ta ciki ko za ka yi swapping ɗin coins. Sai na gaba kuma dex. Dex yana nufin decentralized exchange. Amfanin decentralized exchange ɗin nan, exchanger ce ko kuma in ce wuri ne da ake exchanging ɗin coins direct, kai da kanka, kai kaɗai za ka yi ba tare da wani ya shiga tsakaninka ba. Kamar misali dillali, mun san akwai kasuwa biyu ce, akwai decentralized exchange akwai kuma centralized exchange. Centralized exchange ita ce exchanger da za a sami kamar dillali a tsakani wanda zai ciniki ko ya canza abu. Amma decentralized kai kake da ikon kan komai, kai za ka yi. In kai asara kai wa kanka. A centralized exchange kuma ba a fiye yin wannan riskin ba gaskiya na asara. Amma decentralized ana yi saboda kai za ka yi komai da kanka. Misali coins ɗin da kake so, ko da yake za mu yi bayanin sa insha Allahu, inda za ka canja, wato swiping daga wannan coins ɗin zuwa wannan coins. Sai setting shine abu na ƙarshe da za mu yi bayani a cikin Trust Wallet a yau. Wannan za ka seta security. Kamar inda kan shigo wallet ɗin nan za ku gani an seta security a kai. Kun ga yanzu ma da zan shiga nan dole sai an sa security. So security yana da matuƙar amfani. Yana da matuƙar amfani a buɗe shi. Kamar misali idan na cire shi haka, zai ban dama sa password. Misali idan na cire shi gaba ɗaya, so in ka shigo abin da kai zai nuna maka kenan security. In ka shiga za ka gan shi haka. In ka danna ya buɗe maka, kaga enter a new passcode. Passcode yana da matuƙar amfani a wallet, saboda idan ka bar wallet ɗin ka ba passcode,
ba password wani zai iya zuwa ya ɗiba maka coins ya tura zuwa wallet ɗinsa. So amma in ka sa mata tsaro kaga za ka zauna lafiya lau insha allahu. So za ka yi creating ɗin password wanda za ka sake enter na password ɗin da ka sa. Bayan ya yi confirming shikenan ka gama. So duk lokacin da ka fita daga cikin wallet ɗinka kuma kana so za ka koma ciki, to dole sai ka sa wannan password ɗin. Dole sai ka sa shi. To password ɗin yana da matuƙar amfani. Yana da matuƙar amfani, kada a sakaki da shi wajen sawa. So insha allahu yau bayanin da zamuyi game da Trust Wallet a nan zamu dakata. Ina fatan an fuskanta. Ga wanda bai fuskanci wani abu ba ko kuma ya ga wani abu wanda bai gane ba sai yi min tambaya. Insha allahu tutorial na gaba zamuyi magana akan yadda za ka tura coins ko ka karɓa ko kuma ka siya. Insha allahu zan nuna muku inda za ka siyi coins da kanka ko kuma ka turo shi bayan ka siya a wata exchanger, ka turo shi ka ajiye a nan, ko kuma inda za ka tura shi daga nan zuwa wani guri, ko ka tura wani ko ka tura zuwa wata wallet ɗin naka. Insha allahu a tutorial namu na gaba zan yi bayani in Allah yadda. Ga mai tambaya zai iya ajiye mun a wajen comment. Duk wani abu da baka gane ba zan ajiye WhatsApp number na, za ka yi screenshot ka nuna mun abin da baka gane ba. Insha allahu zan yi maka ƙarin bayani. Kada dai a manta, idan kai baƙo ne a wannan YouTube channel ɗin, ka danna subscribe. Ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa saboda samun tutorial da zarar mun ɗora akai-akai. Na gode. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Sai anjima.